ina ne tashi ko mun ga bara kai dan ga kun ga wani bomb ya tashi ba abban da ku gani ni shekaran jiya tun sama da bomb din ya tashi a cikin babban kasuwa mutane 350 ne suka sama suka fado suka da gargaje wai gaba ɗaya duk a babban kasuwa kai ma da ina ga ma lokacin muna rubuwa da kai abin ya faru me shayi yi sauri kamar canji na ina sauri da ko abin da ya a gida yi sauri kamar canji na ina da ko abin da ka san yanzu rayuwar da fi sai aka yi ba hello ina gurin mai shayi ne dama ba hari bane wai ya kai motar nan ta sanyi kai na gaya ma lokacin da motar nan tana sabo ai mun yi bara uba Allah abokina kai lokacin da muka je Apple Plus mata 77 ne suka so ma kai ka san ga yana ya ce in daurin aure ban ji ba yanzu ya zai mai na san me nan ga ango ya taro ya labari ya biya duba ka san daurin auren da aka yi ina tuni ko maka hannu mu gaisa amma ina mutane sun maka yawa ba yi bikin nan ba an daga kai zo da Allah shiga nan gidan ka ce in ji bubu striker yana sallama da fadila Salamu alaikum. wa alaikum assalam yaro ya haka Wai fadila ta zo. in ji ba In ji bubu striker. kai ka ce in ji ba bane da ya ce ba ta zuba ka ga yaran zaman mu zai ga mu da shi mu da zamani 350 da suka wuce zai ga mana shi dan kwallon ne Wai in ji baba defender ya ce ba ta fito. ka je ka ce a dora mata bene waye mutanen Zaria ya gani a gida ya kwana biyu ina zuwa manyan baƙi daga Zaria sani da zuwa zauna ka huta ina zuwa babban bako karuwa ka fara sha ai manyan baƙi kun sha hanya ya hanya ya mutanen Zaria ya sani kowa lafiya da mutanen Zaria bari ka ba wannan kaɗan taɓa kai ba kai gaskiya ne gaskiya komai na mutanen Kano daban yake Allah ko tunda nake ban taba cin goruba mai laushi da zaki irin wannan ba Allah ko gaskiya Zaria na cutar mu aka yi ne na gaisuwa mazaje ya aka yi ne abubuwa ba ba yanzu kammalawa sai kai wa ke wani magana kwala kai ka san an mutu ma akwai gudun fanfalaki ai na gaya ma mashin dina zan cika kawai in sa baby ta gaba kawai gudun fanfalaki ruwa haba babu wani madarar da zaka ka dinga zakultuka can da ko ta sai kasa yake haka ne da kudin sa ai alkaki sai na kasan kwano wanda ne kamar ruwana kai waye kuturun me kana daban-daban din nan shine kuturu